ke ba caji. Ka ba gaskiya ban yi cajin nan ba. Allah ya kawo mai kaya so yau ko sisi ko ba na magani. Albar kawai. Kai me kaya ya samu ya zo ya A san harkar firi take gaba ɗaya ba samu. yamma. Gaba ɗaya harkar firi ce. Yawwa Allah ya kawo shi ba. Ba maza ba. Akwai ba wani. Ba mu kaya kaji malam ba mu kaya malam. Amma kun sare kun riga da kun san akwai balance akan kuɗin. Karka da mu. Aba yana da kwana uku dono muna biyan na sati ba. Dono muna biyan na sati ba bare kwana uku. Kai ne bari a bashi wannan. Ai ka san Na san ko ji Wannan kan kai ba shi na sa ba shi na sa. waye mai wando ga mandula fa waye ba wacce za ka ba wacce ba ka san ina da kun riga da akwai ta nan kara Ba shi dama wannan diya fi dubin mu. da baka ne a ko ji ɗaya ne kenan Ban dai malam ban dai kai ban dai ne ma ban dai ban ta. Ko babu ne. da wani ka da ki uwa ta kai na san duk kwalaban nan Bari kawai nan fa iyar duk kan shi nan. ne fa duk zan turo Wannan kaga kai kudin ma Allah ya isa ba za a baka ba. Kun kuwa kana ga a dole a Kaga, wuce kaga. ga abu. Allah ya isa domin Allah ya isa an mana tafi dubu hansu ko ba haka bane. Amma Allah ya isa nawa aka mana. Banza aikin banza akan kwaya zai zo yi mutane kwaya. Aka yi sambo ne dai magana. Kai ina kai. Caji wannan fa ya haka yayi caji. Kai ka san harkar kwalba ɗaya ta yi kaɗan. Biyan sun fi ɗiban ka. na fuskance ku kan kuma ƙanana ne kwanaki na sha burkutu ta kai galar 8 ina ba ka labari shi ba ba kowa ya nemo tsakanin ni da kai Ta za harkar gaba ɗaya iya. yawan haɗe kenan wayo Kai. Kai wara fuskanci gaishe ne yana yi. kaka kenan Harkar nan ta ku gaba ɗaya ko na yi wantuwa ne ma. wannan ƙananan kayi ne da wannan sun manta mandulas a wajen nan kai ma dan uwa kada ka yaudari kanka ka cuci yan wanka da duk masu son ka don na sani karshen matakin shaye-shaye hauka in baka hauka ce ba to ka yi ta ranka in ka mace me za ka gaya wa ubangijinka ka ce ka mutu kana maye ko kuma ka mutu a wuri shaye-shaye Na ce sai ya zo mana da wayo ka tsuguna bai fa ina samun ladan ki kina ce